Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Da farko dai sunana Amna Bello. Barkanku da zuwa Amna's Beauty Tips. So a cikin tips ɗinmu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa sabulu na wanke fuska maza da mata. Ba a ce mata kawai ba, kuma maza ba bar ku a baya ba. Wannan haɗin shine yana buƙatar wato neem, wato kenan darbejiya, lalle wanda yake da matuƙar amfani wajen amfani, sannan turmeric za mu amfani da shi kamar yadda kuka sani always yana da matuƙar amfani. Sannan za mu yi amfani da Ghana soap, wato black soap kenan. Sannan za mu yi amfani da ma'ul wardi, wato rose water. To wannan haɗin da kuke gani idan kika yi haɗin shi gabaki ɗaya, baki da wani matsalan ko kuma baka da wani matsalan wani kuraje na fuska da matsalan acne da dai sauransu. Abu na farko shine za a samu wayannan abubuwan dukansu a gari. Sannan za ki ɗauki black soap ɗinki sai ki sa masa ruwa ɗan kaɗan a ciki ki garwaya. Sannan sai ki ɗauki duk wayannan garurrukan 1 tablespoon kowanne cokali guda ɗaya ki zuba a ciki. Sannan a garwaya shi sosai, a tabbatar da cewa ya garwaye yadda ya dace. Sannan sai a ɗauki ma'ul wardi, wato rose water kenan, shi kuma 2 spoon a zuba a ciki. To da fatan wannan haɗin da na baku zai yi matukar amfani, ya gyara muku fata kamar yadda ya gyara tawa.